bukata. Tunda dai bakon namu alhaji Nastura Ashiru Sharif ya bayyana kuma a wannan karan zamu maida hankali mu tattauna ne akan wannan mulki na demokradiyya. Wannan kasar mu Najeriya ta cika shekaru 25 inda zamu duba mu ga shiri ba aka samu ko ko aka san haka. To ni ra'ayina da fahimta ta wannan demokradiyya ta hudu wacce ta fara daga 1999 zuwa yau a wajen mutumin arewa alfanin da aka samu bai taka karya karya ba. Na biyu kuma mun gamu da masibu da matsaloli wanda sun rinjayi abinda za a iya cewa an samu. In ka kalli lokacin da aka karɓi mulkin nan zaka ga akwai ƴan al'amura na rashin tsaro da muke fama da su wanda suke kamar fashi da makami ne akan tituna da kuma wani lokuta akan samu a cikin birane a haura gidajen mutane da bindiga a yi musu fashi. Amma ba mu samu wannan ta'addanci kamar irin na Boko Haram, ba mu samu wannan wanda muke fama da shi a arewa maso yamma ba, da kuma wanda muke fama da shi na makiyaye da manoma wanda da akwai shi amma al'amarin ana sasanta shi a matakin al'umma ma ba sai an je wajen gwamnati ba. Tsakanin manoman da su makiyayen an san barna suka zauna sasanta junansu a wuce. Amma yanzu sai aka bar abin har ya kai ga wannan wani abu musamman. Sannan kuma a wancan lokuta ba ma samun maganar wato fashin dabbobi da ake wato cattle rustling da ake cewa duk ba mu san su ba a 99 zuwa yanzu. Sannan biyunsu idan ka duba ƙarfin tattalin arzikinmu a wancan na wancan lokaci kuɗin da muke samu na shiga ba su kai wanda muke samu a yanzu ba. Amma in ka kula yadda gwamnatin take ɗaukar ɗawainiyar al'amura na al'umma ya wuce wanda ake a yanzu. In ka kalli wato ƙarfin wato kuɗinmu dala compared to naira, in ban manta ba kamar gwamnatin Sani Abacha Allah ya ji kansa har ya bar gwamnati dala kamar tana matsayin naira 60 ne dala ɗaya. Har ya mutu a haka yake ta ƙarƙashin wannan kwamitinsu na inganta tattalin arzikin Najeriya da sauransu, wanda har ƙasashen duniya a kin gwamnatocin bayan da take musamman ta Sani Abacha sun ce wato tsare-tsaren tattalin arziki na gwamnatin Abacha yana da kyau kuma yana da ƙarfi sosai. Sannan ka kula ɗan ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka yi na ƴan nerori kaɗan, aka ware wasu kwabbai da aka ce za a yi PTF ɗin nan a taimaka cikin wasu ayyuka na ƙasa, kusan babu ɓangaren da ba su amfana da wannan PTF ba. Amma da muka dawo demokuraɗiyya sai zamanto ga mutane sun shiga gwamnati da ɗan kowa da kowa, da ƴaƴan sarakuna, da ƴaƴan masu mulki, da ƴaƴan ƴan boko, da ƴan bokon kansu, da ƴaƴan talaka, da ƴaƴan wanda ma ba kowa bane su a ƙasa duk su gwamnati. Amma sai zamanto kuma performance na gwamnati kullum sai dinga baya, abubuwa suka dinga lalacewa. Ya zamanto kusan mu yanzu ka kulla mutanen arewa duk abinda ma gwamnatocin farko suka gina mana kama daga kan gwamnatin jihar arewa zuwa ƙarshen gwamnatin soja ta jira Abisalam Abubakar duk kusan an rusa mana su. In ka kula irin wasu kamfanika da gwamnatocin arewa suke da su, da duka an zo an saida duk waɗannan kayayyakin. Ita kanta kadarorin da gwamnatin tarayyan take da su duk an zo an saida su, kuma saida su bai zama alheri ba. Yanzu warin tambaye ka, me alherin saida wutar lantarkin Najeriya da aka yi, me amfaninsa? Kaga dai mu mu samu ƙarin wutar lantarki, ba mu samu wato ingancin ƙaro wutar lantarkin ba, a ce aƙalla duk ɗan ƙasa yana samun wuta ta awa 10 a kowace rana, ba mu samu wannan ba. An ƙara kuɗin wutar ya kai labarin da wasu ma ba za su iya affording ba. Kaji biyu, sannan na uku su yanzu abin ku yi lalace sai dai ku kwaɗu ku tattara kuɗi ku je ku saya, wanda a ƙa'idar dokar da aka saida su kamfanikan ne kamata su sa wannan abubuwan. Amma kaga ba yi, so kaga kamar ci baya aka yi a nan gurin. Sannan cin hanci da rashawa, ba mu taɓa samun musibar cin hanci da rashawa ba irin a wannan demokuraɗiyyar da muka yi. Ka gane ko? Mun samu mummunan cin hanci da rashawa da lalacewar aikin gwamnati. Misali, sai da 'yan siyasa, sai da aka zo wannan siyasar ta 2000 da wannan republic na hudun, ake zo a ce wai za a ɗau aiki
a cewa na daukar kofa ta yake ana sayarwa da mutane sai ka sai kofa za a duka ki sannan idan kana aiki a ma'aikata ka kai babba ka kusan mutuwa ko retire ko ba ka lafiya sai a ce kai nominating danka yazo ya take goba aikin ka kaga an maida abin kamar gado shi dan talaka ba zai samu shiga ba kenan to kaga wannan abun duki baya ne wannan da muka shiga sannan in ka kalli haduwar kan kasa ba mu taba samun rabuwar kai a Najeriya ba irin karkashin wannan mulkin na siyasa da muka faro daga 99 zuwa yanzu wannan su suna aware suna ta zagin shugabannin mu yarabawa su ma su mutu su ma sa cewa aware kaga kan kasar gaba ɗaya a wurin arabe ke saboda su ɗan siyasan nan duk ɗan siyasa da yake ba shi da wani abu na nagarta da zai nuna al'umma to mafi sauki abin sa shine yi amfani da wato hankulan mutane na magana kabilanci da addinanci ya jawo hankalin mutane saboda waɗannan abubuwan guda biyu da addini da kabilanci ba abin da ya kai su sensitivity a dan adam hankalin dan adam sai amfani da wannan ya zuga mutane akan kabilanci ko addinanci ya zo ya wannan sannan sai ka dawo kan magana al'adu da zamantakewar mutum rayuwa in ka kula yanzu yadda tarbiyyar mu ta gurbace muri a arewa yanzu nan an gurbata tarbiyyar mu a karkashin wannan towa ko dai zamani ya kawo shi ko ku lalacewar gwamnati ta kawo shi in ka kalle yanzu kurin ka haukan social media din nan ka kalla wato page ka na sada zumunta na gani inda zaka ga babu wani mutum mai girma ko mai mutunci a cikin al'umma kai tsaye zaka ga yaro kankani da bai mallaki hankalinsa ba ya dubi mutumin da ya haura shekara 60 ko 70 a duniya wanda ya bada gudunmawa wajen gina kasa da ta inda ma shi wannan yaron har ya kai ga shiga makaranta ya samu ilimi ka ga yaro ya fito yana zagin sa kaga maro kankan ya dubi malami ko na addini wanda yake da karatu yake bauta al'umma da ilimin sa da sauransu yaro kankan ya shiga zagar zagi na cin mutunci sannan siyasar nan dai ta zo ta darusa mana mutuncin mu da aka san mu da shi na kamar magana isu na masarautu haka kalle da yanzu haka har kasarautun suka zama a kasar nan ya zama dan siyasa kawai ma da samu mulki burin sa kawai ya je fara fada da masarautu ya ci mutuncin sarakunan su ya waye waye dukkan wannan abuwa so kaga mu magana ta gaskiya mun ci baya kwarai da gaskiya a siyasa sannan in ka kalli budget implementation ma zaka ga cewa an ce an yi budget na naira trillion 23 amma da ino da yayi idan ka zo ka kalli budget implementation din sai ka ga cewa magana capital project din da aka ce za a yi za ka ga abin da aka yi an sace kudaden ko capital projects din ba su yi ba sannan na biyun su sai ka ga idan ka zo jari current expenditure da kullun za ka ga cewa ita ce tafi yawa magana tafiyar da gwamnati kudin da ake sawa kan tafiyar da gwamnati ya fi kudin da ake sawa kan muhimman ayyuka raya kasa da gina yan kasa to sai ga wannan kudaden ma yanda ake yin su yanzu misalin kamar jami'an tsaro sai kaga an ce an musu budget za a ba su ka kada an ce za a ba su biliyan 100 a wannan lokaci sai kaga abin da aka ba su bai kai biliyan 30 ba a budget din ko ba za a ce kai ga rago kudin inda aka yi da su ko ku gashi an dara su ko na makoncin so da haka mun samu matsala mummuna a wannan siyasa sannan mu a kankin mu akan mutanen arewa a raba kawunan mu a raba kawunan mu a addinance an kawo abubuwa iri-iri a cikin al'umar an saka musu an sa musu ganin rashin ganin girman juna yan siyasa sun yi wasa da kwakwalen mutane da waka so da haka ni a wajena ci gaban da aka samu bai kai barnar da muka samu a karkashin wannan demokradiyya da muka samu ba. Masarare karashi afa kuna tare da mu a cikin shirin bakonmu na mako inda a wannan lokaci muka karɓi bakuncin shugaban kwamitin amintattu na gamayyar kungiyoyin arewacin Najeriya kuma director a harkokin siyasa na kungiyar dattawan arewa a rajin Nastura Ashir Shari. Wannan shirin na zo muku daga nan rediyon tarayya firamin mita 103.5 a daidai wannan lokaci. Tausaya ka tausaya amma tallaka. Allah ba za ya bar kowa ba. Kalli maganar kasafin kuɗin ƙasar nan al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su dangane da yanayin yadda aka gudanar da kasafin amma wasu na zargin cewa wasu manyan ayyukan an kwashe su an kai su wasu yankuna ba a yi raba daidai ba kamar yadda kundin tsarin mulkin ya kafa ya kake kallon al'amari to shi maganar kasafin kuɗi tun da aka dawo wannan tsarin na wannan demokradiyya
damu Aliyu tana fama da wannan matsala baba inda muka fara gamuwa da mummunar matsalar irin lokacin kasafin kuɗi na 2016 wanda karkashin shugaba Buhari aka yi shi aka yi wa mutanen Arewa ka cika tashi hannun wa ka cika tashi wanda tunda aka kafa Najeriya ba a taba zuwa kasafin kuɗi da aka yi mutumin Arewa rashin adalci irin wannan da aka yi 2016 ba da muka fito muka yi magana a cikin mutanen Arewa suka zagi mu suka ce so da wai Buhari dan Arewa ne ba za mu magana ba ko muka faɗa Buhari shi ya sunnanta wannan fitina ga mutanen Arewa yasa aka dinga yin wannan budget a budget din ya zama tutur mutanen kudu suka fa amfana to yanzu kuma mutanen kudu ne suka karbi mulkin kaga ba sai inda su kuwa ta tsaya ba kasu yadda suka ga dama ne kuma na biyun su ko me suka yi karma ka ga laifin su tunda dai kana da ɗan majalisar ka wakilan ka da aka tura su sannan akwai kundin tsarin mulki inda yake cewa ga yanda za a yi kasafin kuɗi kuma sai an samu daidaito na kasafin kuɗin nan a tsakanin jihohin ƙasar nan amma wakilan ka suna ji suna kallo ma ba amma ba su kwafi na budget din nan sun duba ba amma suka yi da suka ce sun yi fasin budget din to wa zaka zarga yanzu a nan gurin wa zaka zarga ba ka da wakilci ko wannan magana ka faɗa ta kasuwanni da kaga ana ta cin zarafin mutumin Arewa da yake kudancin Najeriya tun yau shekara nawa muke ta karaji akan wani abin da ake mutan Arewa in dai hukuntan Arewa gwamnonin Arewa da shugabannin Arewa ne ba za su fita su tsaya wa mutanen su a dake kudancin Najeriya ba wallahi ba abin da za a daina musu na faɗa musu akwai lokacin da nace da mutanen Arewa makiyaya nace da su ku hakura ku bar kudancin Najeriya ku da ku hakura ku zauna ku kiwon ku a Arewa gwamnatin Buhari ba za ta iya ba su kariya ba a lokacin aka sa wani sakatare na mai ta Allah ya shiga ma ya zage mu akan wannan magana ni da professor Ango to gashi yanzu kallin da ake kashe su ake kashe dabbobin nasu a gaban Buhari sannan aka dawo kan wannan gwamnatin still ana bin su ana kashe su ana rusa musu kasuwannin nasu tun da ake musu kaga wani gwamna daga Arewa da ya tashi ji samu dan uwansa gwamna ya ce me yasa ke cutar da yan uwana da suke nan gurin ka gani lokacin da aka yi endsars protest nan aka kashe mutanen Arewa babu gaira babu dalili me ya hada mutumin Arewa da endsars rigima ce ake akan wani bangare na sashi na yan sanda da ake kallon suna yin ba daidai ba ana cikin wannan dinnan dukanu ya kira ya ce a fito a kashe mutane a kashe jami'an tsaro aka so mu kashe mutan Arewa na gode musu dukiyoyin su aka gama na tashi gargashin kungiya ta muka je muka kewaya muka ga duk barnar da aka mutanen Arewa muka da muka samu gwamnonin Arewa muka ce da su ga irin barnar da aka mutanen mu ya kamata ku tashi ku je ku sami yan uwanku gwamnonin ku ga musu ba shiwa ku kuna ba wa mutanen su kariya da guri da za su nemi abinci cikin limana da kwanciyar hankali amma ku su bari ana kashe mutanen ku wallahi wallahi sai da ne wata biyu ina bin gwamnonin Arewa su je suka ki zuwa sai na zauna da shi shugaban gwamnonin har ya kira ni Plateau State a lokacin na zauna na bi gwamnonin a waya ba wanda mun gaya masa ba ga abin da zai kamata ku yi don ku suka ki sai kungiyar dattawan Arewa na sama gargashin jagorancin shi Professor Ango Abdullahi muka tafi nan da mu da su Gali Umar na Abba Allah ji kansa su Alhaji Bashir Tofa su haka muka je muka zauna da gwamnonin gwamnon da aka yi kakkashe mutanen Arewa nan muka tara mutanen Arewa muka yi taro da su suka ce tunda suke zaune a kudu wani abu bai taba samun su ba a ce wai mutane daga Arewa sun taso zajinta musu ko su kwata musu hakkin su wannan lokacin to mu kungiya ce duk abin da zamu yi yana da limit amma yau da gwamnonin Arewa ne suka je suka ce ba su yarda ba ko suka tashi kai gaban shugaban sarki shi to daga yau duk abin da ya samu mutanen mu na Arewa a kudancin Najeriya in an samu wani abu aka san sa Arewa kada wanda ya tambaye mu dalili saboda a lokaci kaza an yi kaza a lokaci kaza an yi kaza mu muna kare mutanen su kuma suna bari ana cin zarafin mutanen mu basi ba so zaka mutumin Arewa ba shi da gata a kasar nan so da bai da shugabanni idan kaga shugabanni sun yi maganar mutumin Arewa zabe ne yazo suna bukatar hadin kansa da ƙuri'arsa shi kuma har yau ya kasa ganewa ya tsaya ifatali da waɗannan ya je da kansa ya zakulo mutane ya tsaya musu kuma in ya kawo su cikin gwamnati ya tsaya ya sa ido a kansu da yaga sun kuskure ce bai yarda ba to suka yarda suka bari aka ruɗe su aka ce a musulunci babu zanga zanga to ko a ina musulunci aka ga demokradiyya da zabe da jam'iyya ba mu sani ba so shine magana ta gaskiya shi sa kowannan abun zaka yi ta ganin su
kwana-kwanan an sake jin gwamnatin tarayya ta sallama ma'aikata da dama daga babban bankin kasa har ma ana ta tufa albarkacin baki dangane da haka. Kun samu wannan labarin kuma wani kokari kuka yi a kai? Bani ba, domin mutum biyu sun gaya mun magana cewar ana wani datar da ma'aikata saboda dalili an ci ana duba wanda suke da kwari ko menene, ban da ilimin abin gaskiya cikakke, kuma babu wanda ya zo ya kawo mun abin sosai, kuma da ci abubuwa sun yawa a hannuna, ban iya mai da hankali zuwa kan wannan magana ba gaskiya. To a gaba ta ƙarshe, akwai wani kokari ko wani hubasa da kuke da shi domin samar da wasu dabaru wanda al'umma za su farka daga baccin da ake yi musamman a nan yankin Arewa domin samun cigaba ya dore kamar yadda yake a baya? Ya rage ga su al'umma ne siwa kansu kiyaman laili, su kalli daga inda suka to, su kalli a iya inda suke tsaye, su san cewar su fa ba su da gata sai sun tashi su ma kansu gata da kansu. Kuma mutane su yadda su daukar wa kansu, su rike kansu kan cewar suna da ra'ayi na kansu. Zancen wani mutum ya zo ya dinga yi maka yaudara lokacin zabe, yana saida maka da mutane da kai ka san mutanen ba su da nagarta, kuma kai rayuka ba ta ci a gaban su ba, amma a zo a ba wasu mutane kuɗi daga bangaren yan siyasa da malamai da ƙungiyoyi su zo su tallata muku mutanen da ku kun san mutanen bara gurbi ne. In ba su canja tsarin yadda suke zabe mutane, ba abin da zai canja a cikin al'amarin, sai dai kullum su da dulmiya cikin fitina da wahala da tashin hankali. Sai ce magana ta gaskiya. Tumar saurare, saboda yanayin lokaci, anan zamu dasa aya a